Fitila ce, amarya fitilar gida, shigifa ce, amarya shigifar mai gida. Aure sunnar manzon tsira mai koyi gare shi bai zama laifi ba. Babu shakka shimfidar alatu ke maraba da kowa. Hakika so gamon jini na tabbas. A madadin iyalan gidan marigayi Abdullahi Mai Gwandu Tela da na marigayi Alhaji Balan Maina na farin cikin mika farin goron gayyatar mashahurin ɗaurin auren 'ya'yansu. Ango ɗan kwalisa baban gida Mai Gwandu mataimakin shugaban jam'iyyar APC Nasarawatu. Tare da amarya shakamshi Rabi'at Bala Ismail Ummi wanda za a yi kamar haka a ranar Juma'a 26 ga watan Disamban shekarar 2025. Wuri a kofar gidan marigayi Balan Maina da ke garkar giwa Illelar Yare birnin Kebbi. Lokaci karfe 3 na yamma. Allah ya maida aure kana ya bada ikon halarta amin. Karaga ce, amarya karagar mai gida, waraka ce, amarya